Bismillahirrahmanirrahim. Auren wata shida. Babi na talatin da uku. Nakɗin da aka yi ne ya saka shi daidaita ta jikinsa ya nufi ƙofar yana cewa. An jima zan kira ki kada ki kashe min waya. Yana buɗe ƙofar ummi ta fara masa masifa da cewa. Mai ya kawo ka gurin ta ne za ka rufe ƙofa don kar na shigo komi Ka fita daga ido na na rufe. Am ummi ba ta jin daɗi ne na taimaka mata ta wanka shi ne ya ta nokin ya faɗa yana so su kai. Subhanallah me ke damunta. ta faɗa tana karasa shigowa cikin ɗakin abdulla ya saurin kallon riyan ya kashe mata ido ɗaya haɗu da mata gargaɗi ya fice ita kuwa riyan ba ta yi mamakin karyar da abdulla ya shiraro ba ta san zai aikata kanta ai gane ya yi karyar saboda kunya take ji da umman ta shigo in bai yi karyar ba yadda babu kaya a jikinta ai dole ummi ta zargi wani abu mai dota mai ke damin ki muryar ummi ta katse mata tunani cikin pretend ya ce zazzabi ne ummi amma da sauki sosai yanzu ruwa zan sha Ummi ta ce alhamdulillah bara na kawo miki ta faɗa haɗa da ficewa. cewa riyan ta saki ajiyar zuciya ta saurin tashi ta daura ta buɗe wardrobe ta jawo dogo riga ta saka da sauri ta zauna kan bed a daidai nan ummin ta shigo da ruwa da ta zuba ta bata bayan ta sha ruwan ummi ta murmushi ta ce sanni kinji ga ciwo ga saban da ko la ummi fido ta haihu ne ta faɗa tana washe baki cike da jin dadi Ummi ta ce, "Eh, ta samu namiji" yanzu za a sallamo su daga asibitin. Masha Allah ta faɗa haɗe da ficewa. Daga ɗakin tana murna. Girgizar kai Ummi ta tana duba bet din ganin su a Hargitsa ta yi murmushi kawai. Salai ta san Abdullahi ƙarya ya mata don kare kansa, amma ta san yankalo take. Gabet nan ya nuna, sannan ta san na son mijinta. Wayewa ne kawai take. Apili ta ce in ya dawo daga tafiyar kin koma. Gaba ɗaya gidan yaron chabe da murnar ƙaruwar da suka samu. yayin da Hafiz da Abdullah <laughs> bakin su ya ki rafuwa sai da Ammu ta Hafiz jan ido kana ya rabu da Fido da Baby Boy saboda yadda ya manne musu ni kuwa na ce ni da sabon shiga kenan Siryan Taslim Husi suna manne da mai jego ana karbar barka da daidai wajen karfe 9 da minti 11 Husi ce ke tafiya za ta shigo wai tun ta ji an rike ta ta baya da sauri ta jiyo ta ga Shehu al hasan ne Mallam lafiya zaka wani tsorata an lalle ma wato rashin mutunci zaki min kenan ko bacin yadda nake kokarin gani babu wata a zuciyar faruk sai ke murmushi ta sake haɗu da cewa sorry su yaya aka yi ne ajiyar zuciya ya hadu da dafa saitin zuciyarsa sa yace please ta slim ina son ta amma na lura kamar ba ta so ko in haba ai mu wallahi farin jini ne da mu wa zai ki mu ai wallahi taslim tana mugun sanka nima jiya na sani an jiya fido na tsokanan." ta wai ta ji, ya hafis na cewa tunda kun kisa ta kanku an maka mata a da take ta tambayar da gaske ne na ji anti-fido ta yi dariya tana son sani ta ce anti ki taimaka min kan na rasa shi. wani ihun murna alhassan ya haɗe da mahusi ya ce yanzu kishi ga ciki ki fito min da ita zance in kika yi hakan zan a a da sauri <laughs> daga cikin kake yau ya kama gobe suna kuma wa garin suna abdullazai zai tafi ingila zazzauna ke tun falo ana musu lalle har da baki an gama mai jego da riyan ana yi wa taslim daga ita sai husi sai kannan fido da ƙawayensu za a mawa masha Allah kunshin ya yi kyau musamman na riyan abin da farar mace gefe guda kuma hajiya kaka ce ke ta famar mita a su daina zanen lalle su yi na gargajiya wai aljanu ne sai mata dariya suke tana ɗauko tarihin a lokacin su kaza da kaza abdalla da hafis suka yi sallama a falon duk da hafis ne mai yin sallamar abdalla ko fuskar nan ta su a tamke iya sake murtikewa saboda ganin mata da yawa a falon juya idanuwan sa suke akan in zai hango sahibar tasa da ta kulle da kishi ganin yan matan da ke falon suna kalle mata miji wahu masha Allah Abdullahi ya faɗa a zuciyarsa saboda yadda kun ya masa kyau musamman jan da sauri ya nufi gurin ta yana adda Allah ya saka da ta shi. a gaban mutane gaba ɗaya jama'ar gurin suka yi masa cawa da ido musamman Hafiz da ke gyaran muryar tsokana yana son yin dariya ita kuwariyan bata ta yi tunanin zai nufo ta ba amma sai ta dake hada da shiga ofiska a hankali ya iso wurin ta da duka ya kama hannunta guda ya saka mata jakarsa ta ofis cikin sweet boys din sai ce my queen sorry kin ji nada a office ko. tashi mu je ciki na wallahi ya faɗa yana mata wani class mai ɗaya jikin riyan ya mutu ga wata kasala da ta ji don turo baki dai kafin ta kai bakinta ta de daidai sa ta ce ni ka cika ni babu ruwa na ka ja ana mu. murmushi a hankali ya janye kunnen sai ya ce in na kiwayen ba zan dauke ki ba mu je da kafar ki ni ma na gaji an jima zan miki har da goyo ma gaba ɗaya abdullahi ya gama ba ta kunya ba ta da wani zabin da ya wuce bin saboda kunyar mutanen da ke falin suna ta kallon sa suna jin ina ma su suka samu haka jan ta suka bar falin murmushi hafis sai saboda ya san kaɗan daga aikin abdullah baki buɗe hajiya ka kake kallon su har suka bace wa ganin ta al'ajabi ya hana ta magana da hafis ya lura da hajiya tun iya saurin barin falon gudun kada da hajiya ta dawo kansa, samira ƙawar fido ta ce o dama wannan tana da aure nasa ta budurwa ce. fido ta ce eh basu jima ba kai gaskiya sun dace da juna gasu kyawawa masha allah mu ma Allah ba bamu cewar Samira. daya a gefen su tace ni dai in yana da kani da suke kama ina kamu wani mugun kallo ta slim ta watsa mata fido ta kece da dariya hada da cewa rafawa kanki asiri shi ga ta matar nan saura treatment auren su ta slim ko cike da kishi da shugaba ta kira alhasan yana daga ta sa kokan kirsa please my one kada ka dawo gidan nan sai dare akwai masu farauta Bana su so a kalle mun kai Marmashi ya ce baby rigima da anjima in na bar office zan zo na biya ladar kunshin ki kasancewar ta saka a hansuri yarda ka zo amma ka kira kar ka shigo to shi kenan yadda yadda so haka za a yi, amma mamaye abin damuwa Ni na ne ne ke nake insha allah salati ka ya tai hada da cewa duniya ta zo karshe babu kunya babu kawai Allah ya shirye ku yaran nan duk suka saka da bangare riyar da Abdullahi <laughs> kuwa suna gurin ta so maki ciniyar kwace hannunta marmashi Abdullahi ya yi murza hannun a hankali ya ce gara ki bari mu tafi cikin salama in kuwa kinki daukar kin san kuwa zan iya." ran nan ma ki zata ta din da ummi ya sa na kyalika A dama iya abin da zan duba sannan yi wanka ya faɗa yana ɗaki gira ganin yadda ta zaro ido tana tura baki yes ko iya hakan bai miki bana yi mai gabaɗayar. cewar su a daidai time din da za su shiga nasa ga ya rike ta gan babu halin guduwa ita 'yan ga kunya ga tsoro a zuciyarta bayan su ciki sai yan kallar yanke yi ta tana rayuwar ta daga 'yar aiki har auren su. lura ya da hakan sai ya yi saurin <laughs> janta suka zauna kan tirisita shi kansa in yana da ya a yana jin haushin kansa so yake hada ido ta kiyar da na da ke cikin nasa ya fara murzawa yana kallon yadda suka yi gwanin kyau da lallen. ya fara kisan hannun rantsa ido ta saboda jin wata kasala da mutuwar jiki. a hankali ya matso da da fuskar sa kusa tata. ya hada su da karon hancinsu waje guda murya kasa-kasa ya ce i love you so much my queen please ki bude idan ki kalle ni kin gaji ne tafiyar na ya kamata a kin hakura haka nan. ki sake ki da ni amma na lura kamar ma tsoro na kike. bacin na ce ni ba zan miki komai ba please say something. in kuma kin in in ingila yi na na a can. ma ya kamata dawo sai wabta bude da idan tafes akan fuskarsa tana masa kallon tuhuma wani yan murmushi ya saki wanda ya kara masa kyau ya hancin ta hada da cewa duk muskilancinki san baki kai abdalla ba to na sallama na furta ke ma ya kamata ki furta min haka na san dai ana sona harara ta sakar masa ya yi dariya kin nke sosai da damuwa kika yi da ni balle na sanar miki yanzu nan in ba da na taho da ke ba zaki biyo ni ba cikin shagaba ta ce to ba ummi ta hana ni zuwa fata naka ba kwarai kuwa amma ita tana can fata nata mijin ko ya faɗa ko a jikin sa yayin da riyan kunya ta kama ta amma yaya har bakin su ya haɗa ya hana ta ida maganar bayan minti talatin da biyar kofar toilet din aka buɗe abdullahi ya fito da riyan dauke a hannunsa daga shi sai tol ya kugu ita ma da nata tol din idan ta arufe ganga ya kwantar da ita yana murmushi ya ce to ki bude idan mun fito gaskiya kun nan taki ta ki yawa madan Bude ido ta yi tana murguda baki ba tare da kalle sa ba ta ce ni ka daina cewa madan sai ka ce wata babba Lala ni kike murguda a baki ai ko zan sanar da umma kuwa ya saurin cakwata ta fado kan sai murginar da ita ya dawo saman ta yana mata cakulkuli tana ta dariya har da hawaye tana ba su haƙuri kiran sallar la'asar ya saka shi yale yana cewa zo mu shirya na je na yi sallah kada na makara cikin shugaba ta ce to ni wanda kaya zan saka girgiza kai ya haɗa da cewa in kin canza kaya za su ɗauka komai ya faru kenan in kuma fa amma ni gaskiya za ki tashi ki shirya na ko kuwa sai na yi sallar a nan za mu kwana babu mai fata da ke kin san zan iya da sauri ta kalle sa ta marere ce filisi ya yi kunya na ke ji ka je ka yi sallar zan jira ka gumbiran ya matsa shafa ya zura labiya ya feshe jikinsa da turare da body spray sai ce ita kuma ta mayar da kayanta ya kamo hannunta yana cewa in na fito sallah zan shigo na sannan in kika buya wallahi ni da ke ne ni fa na daina babu inda zan buya dan allah da gaske mai queen ai da gaske murmushi ya yi wa ko kefa kin ci abincin sai ake din tare ko? To shi kenan ta gabda zai iso gete ce ta koma har ya juya ta ce allah ya tsare a roƙa da sauri ya jiyo sai ta juya da gudu tana dariya. Bayan dawowar Abdullahi, ko haka aka yi a waitin falo ya samu riyan ta shirya masu abinci. Duk da tana jin kunya, haka ya ja ta suka ci taro a flat ɗaya. Duk da kowa da sufin nasa. Hajiya, kaka ko barin fanon ta tana sababi haɗu da cewa za ta abba magana. Da ya dawo daga tafiyar a bashi matarsa. Tunda ita ma da'irar tana son gunshi. Su Fido sai dariya suke yi kasa-kasa. Sita Suleimah ko babu damar yi ita da Husi. Sai dai a danne saboda sun san halin Abdullahi ya ci amma fa bayan fitar sariyan ta sha tsokana a tun tana kula su har ta share masha Allah yau an waye gari juma'a kuma ranar suna yaro ya ci suna kabir sultan mai jego da angon jego hada da jama'ar gidan sun wanku sai dai a ce masha Allah da misalin karfe biyar fido ce da siryan da kawayanta a compound din gidan mai dije ya saki kiɗa ana cashewa ita dai tana gefe tana kallon su suna rawa ta in tana da musliki tana murmushi Ƙamshin turaren Abdullah da sauri ta juyu ta shi da hafis sun nufo gurin ya masifar kyau da sauri ta dubi kayan jikin shadda ce don auren ta ma ita ce a jikinsa hafis ma a shi da fido ba ta yi aune ba ta ji hannunsa a jikin ta ya rungumo ta baya babu kunya mai hoto ya dauka a hankali ta dan zame haɗe da rike hannunsa da shagwaba ta ce ana fa kallon mu ɗaga gida ya haɗe da cewa kin ga zowon bargun nan ya fara chika ga gardawa ban so a yi ta kalle munkin riyan ina ta magana baki ji ya gida daga ita har abdallah suka juya suna kallon mai maganar uncle Khalil ne malamin syrian na shirin kasancewar ta 3 satar kallon abdallah riyan ta yi ta gaya hada rai a hankali ta ce malam ina yi ne lafiya kallon luke malam wa ba ka damar kula matata malamin mu ne kuma bai san ina da aure ba a daidai nan Hafiz ya lura da sauri ya matso ya janye kallon yana cewa lafiya abokina, saboda ya san shi ya kawo matarsa gun suna Abdalla bai yi magana ba ya fisge hannun riyan suka bar wurin cikin fahimta ya yi wa hafis bayani ba wani abu bane kawai shi malamin ta ne shi ne ya yi musu magana hakuri hafis ya bashi ya kuma sanar masa imijin ta ne ko a school kada ya kara kulata kasancewar hafiz ya san halin abdullahi hakan yasa ce wa fido yana zuwa suna barin gurin ya saki hannunta duk giyar da take masa da ba hakuri bai saurare ta ta ya wuce fatinasa inda babu jama'a sosai ta samu ta duke tana kuka dama ga ta gwanar kuka ci ɗin abdullahi hafiz ya wuce nokin ya masa banza hakan yasa shiga kawai mutumin nan ba ta wata manufa yi mata magana ba bai kuma san tana da aure ba da allah ma rabu da riwa to kana goyon bayansa komai. ni na isa na yi hakan na masa bayani ko a sukul kada ma ya nuna ya Santa ya ce a baka haƙuri kuma na yarda mutumin kirki ne tsaki abdullahi ya haɗu da cewa matsalar ce in mutumin kirki ne mai ya kai idansa a akan ɗalibarsa in ba jawo wa kai raini ba kada fa ka manta sa aliyu da Hafsat malami ne da ɗalibata su suka sani ai zan cire ta daga ɗin ta shiga jami'a amma ninu da za ta rinka sakawa sannan zan saka a min yan asiri a ɗin muddin ya kula mata ta zai kara rayuwarsa a Ka kasan zan iya haka amma kasan laifinka ne na sanar tana da aure ba a ɗin laifin dai ba shine ya saka ta ba ya faɗa yana harararsa ina ita riyan din oho kamar ya oho na kyale ta kuma ai gashi ka gani da idan ka tafi karfin ta biyo ni ta bani hakuri ko ake baka ji dudu yaushe ya shariyan din ta sauko ta sake maka ba har kake haka halin ka nanan kenan haka goban zaka tafi kana fushi da ita banza abdullahi ya masa ya shige bedroom nasa hakan yasa hafis fita a harabar gidan ya duba cikin sa'a ya hango ta kai ruke sallama ya mata ta dago fuska hawaye hakuri ya bata kafin ya ce ki je a fatinaku yanzu ki ba sa a ba a sanya kula da maji neyin ina fi shifi fido ba iya bacci sai na haƙura shi ya sa har yanzu babu gurbin kowace mace a zuciya ta sai ita ya faɗa cikin tsokana cike da kunyar yanta ta tashi ta nufi fat falon babu kowa hakan yasa sa ta tsaya tana tunanin jiya fa haka a dole ya saka ita da shi suka yi wanka babu kunya ya tuɓe a gabanta don mata rinza ido ganin babu sarki sai allah ta kutsa kai bedirin dinsa kwance yake kan gado rigingine ya lunshi ido tamkar mai bacci daga shi sai babu kaya a jikinsa ya'yan da shi kuma yana kallon ta kasan ido jiki babu kwari ta nufi bedside drawer za ta zauna ake wuf da ita ya rungumo ta a jikinsa cikin shagwaba tace ce ni ka cika ni tunda da ba za ka haƙura ba in mai sweet queen ai ba haka ake ba wa miji haƙuri ba ko amma yanzu tunda kin zo babu komai na haƙura kin ji murmushi ta ta rufe fuskar ta tana cewa ya kamata ka sanar min abin da baka so in sha Allah zan kiyaye amma ka rage saurin fushi manzan allah Sallallahu alaihi wasallam ya yi wa wani mutum da ya ce masa yi mun nasiha sai annabi ya ce kada ka yi fushi ya sake maimaita masa kada ka yi fushi na san ka sani na maka tuni. murmushi ya sumbata ya ce haka tawa. dama da ake so a tsakanin ma'aurata shine fahimtar juna zaman lafiya. Amma ni ta katangar karfe to ki ma sani yau babu inda zaki zaki je guna kwana. dama jirgin karfe 12:00 zan hau allah muna tare amma ka san na san me ki zauna kina biya wa ummi batun mun shirya kanmu abinda kawai nake son je a bakin ki kawai nace miki I love you ki ce you to my sweet ak da riyar ta har fararen ta suka bayyana cikin shagabata wai da gaske nan zan kwana mana ya fada yana kafin sai na tafi sallar Fira suke sama-sama Rabi abdullah na wasa da ita a jikinsa tun ba ta sake ba har ta sake da shi ko da abdullah ya ga karfe shida da Rabi ta yi ya ce tashi mu yi wankan. ko tashi ta yi a jikinsa tana kokarin guduwa ya yi dariya ce lalle mai kunkuna wasa da ni Finci ko ta yi haye saman ta ya sakar mata nauyinsa a awar lahiya <laughs> ya ka daga na kayi nauyi ta ya ja haɗa da cewa daga yau ki koma kuma na da wani yaya ki canza min suna malama. sai uban nishi kike ina ga nayi mai gaba dayar in ko ka je toilet kika rufe ido to komai zai faru yarinya na tafi na barki ana jinyar kin ya fada yana toilet ko a ciki babu kunya tamkar ranar hakan abdullahi ya ta tsula rashin kunyar shi. riyan ko babu damar rufe ido sai dai kau da kai a haka suka yi wankan suka fito ya wuce masallaci. bai dawo ba sai da aka yi isha'i ko fat fatanasi ya nafa riyan na kan kujera a falon tana latsa waya tana murmushi da alama Cikin Matar zo a tarbi saboda hakan yi tsara a rayuwarsa auren matarsa ce komai nasa ya faɗa yana buɗe mata hannayensa cikin kunya ta je ta shige jikinsa kan kujerar suka zauna ya buɗe ya tsaka ɗin da ya shigo masa da shi suka fara ci. yana fidin nata da kansa suna fi ragonin burgewa gefen zuciyar tana mamakin da da haka. Kuma uwanta ikon Allah A cikin gida koko ko da aka yi isha, Ivabunabir yana babu alamar ta, sai aka shiga ba. Hafiz ne ya shigo a gajiya a waitin falon saboda ya kira Ammi ta duba Sultan yana kuka, ya samu ana zancen ina ta shige ta murece. Cikin ko in kula balle jin nauyi, ya ce yo ina za ta in ba gurin mijinta ba, ai suna tare. Kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A rudu jama'ar falon ke dubar Hajiya Kaka saboda jin salatin da ta yi. ta daura da cewa yanzu saboda ɗibar albarka yaran na haka ya babu kunya in an yi magana shi boko ko to ai ita ja'irar ita ta fi su tun da ta bisa yome ya laifinta haji yaron ta mijinta cewa alhassan yana murmushi gwanan na ce ta masa daƙuwa haɗe da cewa o kai ma haka za matsiyaciyar yarinyar nan hasu ta kawo min masifin raba da jikoki ga shi kowane ya tashi babu kunyar jinin fulani a jikinsa toki haddara ji ta fi mijinta sai ki ba sa matarsa in ya da kila ta haihu saboda na san bai rasa mata ciki sa'an ummi murmushi kawai suke yayin da yaran ke dariya umma ta su ya fito yana cewa hole wallahi. za ka san holewa gobe na ba da umarnin firdausi ta tafi gida wanka sai ta yi kwana 60 iri. da sauri hafi ya yi ruba su ya dawo a maraice ya ce na tuba wallahi kada da yi haka hajiya police Haba, matar na yana son abinda da zan su siyo miki. Murmushi ya kwance cewa Hajiya kaka. shi kuwa an banko masa cikawa. shi kan shi ya zo da safe ya same ni. wannan mazuron na shi da ɗaura fuska bai hana ni masa tas ke kuma Hajara? sai ki bar su rabar gabar hantsi tun da ita mai miji ta bisa Babu kunya ba tare da sun tare ba ke kan kikin ji kunyar shiga tsakanin tsakaninsu gashi sun yarfa ki ta haƙurin mai duk shirin da ya mun ba daidai ba iya na ɗauki mataki magana kuma bana na fasa wa ta fada tana ficewa abdalla daladar yanko sai da suka yi katkafin je su sake wanka da brush suka kwanta a hankali ya janyo ta jikin ya rungume yana shafa ta yace ban ba ki amsar tambayar ba shi kulba. sannan ba ni son kawaye sosai saboda matsala abu na gaba ki riƙe sirrin sirrinmu. ba ni ki rika ta da yaran nan saboda kin san ban sarra rainin, ga kansa rawa ya ke musamman ko ta ke sha Allah zan kiyaye. To amma yaya me na faɗa miki dazun o manta, ni fa ban ga bun husi ba ka tuka shan kamshi da yawa ya kika so ne. sannan gaskiya yan harba ke furta min abu biyu ba har na tafi ba zan ji daɗi ba zan kuma yi kokonto a kan kin amince da ni a matsayin laifa tana na ɗaya ki kira ni da special name sannan ki ce min i love you shiru ta girgiza ta yi tana murmushi a hankali ta ce ni da gaskiya ba ni son ka rika hulɗa da kowace mace in an cire yan uwanka ko kallon su sai me shi kenan murmushi ya ce baki da matsala da hakan riyan dama tun a tsari na mijin mace ɗaya ne to kuma ko ba haka bar yancin zan zauna da keke ke daya saboda halarcin da kika mun a rayuwata ba zan ta mantawa ba don allah riyanki ya haƙuri da laifin da ne a bayan kinji babu komai ni na manta ma ba ka daina tuna mun mijina i love you too ta faɗa tana murmushi haɗe da cikin farin ciki ya matse ta a jikin sai hada su waje guda sai da ya ta gwalgwalar ta kafin ya ya rabu da ita saboda ganin zai wa kansa hankali ya kuma dauki alkawarin duk sai ta tare a gidansa zai karba haƙƙinsa wannan dare sun yi sa a cikin farin ciki da kuma alhinin rabuwa da juna, washe garin? shuku ta tashi, Abdullahi <laughs> yana lura da ita. Ya kuma ji daɗi sosai saboda ya san dai yanzu tana son sa. A tare suka yi wanka ya saka aka masu oda na breakfast. sanye yake da sit baƙaƙe, auki sai ya sha gyara ya yi masifar kyau. Kamalarsa da haibarsa haɗu da ƙwarjini sun sake fitowa a tare da shi. Sai kamshi ke tashi a jikinsa shi da riyan da ke sanye da gawan ta baka Ta yi kyau duk da babu kwalliya a fuskarta. Hannunsu cikin nata sai dai gaba ɗaya daga shi har ita fuskokinsu babu walwala saboda za su rabu da juna zama suka yi kan kujerar da ke gaban dining table din suka fara tsakurar breakfast din kadan kadan abdallah na rarrashin ta kan cewar suna tare a waya da video call hafis ya shigo da sallama rayan ta yi yunkurin tashi daga cinyar abdallah hafis din ba kwanki ne cewar abdallah yana mayar da ita haba abokina in ba hello ai akwai daga hannu tun jiya daga na turo a rarrashi da allah malam mana shiru za ka wani shigo sai ka ce na kira ka murmushi hafi ya ce e na ji job aiki ne ba na, ka ka na Tha zo mu yi bankwana sannan wannan hura hancin na shan kamshin naka bai hana na faɗar abin da na gada ma ka zo ka riƙe riyan to ka sani wallahi tsohuwar na hajji ya ka kana jiran ka tsaki abdulla a zuciyarsa ya ce gaskiya tsohuwar na ya kamata a canza mata gida ta zo ta saka wa mutane ido na san dole in mun shiga ciki sai ta mun surutu gaisawar da hafis ke yi da riyar ya dawo da shi tunaninsa a hankali ya ce tashi mu je cikin mai kun karfe goma da rabi mu yi sallama da su ummi zan je ofis kuma jirgin sha biyu zan hau kafin ya duba hafis ya ce zaka iya tafiya ko murmushi ya ce madalla sultan yaron kana jiran kaka masa sallama murmushi abdalla ya haɗa da cewa ka san hakan dole ne kafin hafi ya fice ta shiryan su suka rufe fat ɗin ya jawo troli ɗin da ta shirya masa kaya jiya. "Aka fitar da shi don a saka abutu jera suka yi suna tafiya abdulla na sanar mata duk abinda take so ga atm ta zara sannan za a kawo mata iphone 11 da hakan suka nafi babban falon gida da sallama suka shiga abdulla fuska a cike da da ya ya cikin kayan sanyi. yana ta zuba kamshi kafin ya nafi gurin da su ummi umma ammi suka suna fira ya ya da su yayin da riyansu da husi ke ta tsokanarta wai kwana gun miji to ma mu saurare